sunana Miki the Viper, ina tare da Soundskiller, DJ MK Rima sauti tare da DJ Zafar. Ci gaba da ba mu sauti. Yeah.
Me sunansa? sautin murya.
murnar sabuwar shekara. Muje sauti. Wannan collaboration ne na DJ MK and DJ Inuwa. Ku zo mu je. samu sauti mai bada armashi yanzu